Masu kallon mu assalamu alaikum, sunana Yakubu Bello Alhaji. Kamar yadda na muku alkawari wannan sati zan saki muku sabon bidiyo namu daga nan KB Lawan TV da ke Yola Fadan jihar Adamawa. Daga nan sashinmu na sirrin zuciya. Akwai sako da ya shigo mana a wannan sashi wannan karo kenan. Sako ya fito daga Ribanu Muhammad inda yake cewa na ɗauki tsawon shekaru 4 da ita muna soyayya, amma yanzu lokaci guda ta juye min baya. Hakan ya biyo baya ne bayan lura da nayi yanayin da kuma kalaman da take min a baya yanzu babu su. Sirrin zuciya ina mafita. To, Ribanu Muhammad mafita a nan shine so tari da yawa wasu suna irin waɗannan kuskure a soyayya. Da farko ka riga da ka san ita wace ce tun a baya, saboda su mata suna soyayya ne da abin da idanuwansu yake gane da su, kai kuma namiji kana yi ne da zuciyarka. Saboda haka ta yi ta ga wani ne abin da idonta nan yake bukata a wani guri na daban, hakan ya sa ta guje maka. Shawara nan shine Ribwan, ka tsaya da addu'a saboda ita ce makamin komai, har Allah ya kawo maka ɗauki, amma ka bi a sannu a hankali wajen shawo kanta, ba wai saboda ta maka haka sai ka guje ta ba. Da fatan na amsa maka tambayar ka daidai. Domin shiga jerin masoya, ku danna subscribe. Latsa alama kararrawa domin samun duk wani sabon bidiyo da muka daura a KB Lawan TV.